Possessive Pronoun. Ana yin amfani da possessive pronoun ne domin nuna alamar mallaka. Possessive pronouns su ne kamar haka: mine wato nawa, ours wato namu, yours wato naku, hers wato nata, theirs wato nasu, his wato nashi, da kuma its wato nasu. Misalan possessive pronouns a cikin jimla: both the two mobile phones are mine, ma'ana wayoyin biyu duka mallakina ne. Natural resources in the country are ours, ma'ana ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ke ƙasar mallakinmu ne. The car is not yours, ma'ana motar ba taka ba ce. He is a friend of hers, ma'ana shi aboki ne a gare ta. Please use your house and let them use theirs, ma'ana ka yi amfani da gidanka su kuma ka kyale su su yi amfani da nasu. We should let him sell his house if he wish, ma'ana ya kamata mu kyale shi ya siyar da gidansa idan yana so. The country export its natural resources, ma'ana ƙasar tana fitar da albarkatun ƙasarta.